Kada ku manta, ku yi subscribe ku danna mana ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shirin. Allah fa kai, gaskiya ba kuɗi ba. Wani fetur da aka kawo da a yi nika in ke gaba idan da ko a yi dabara ba. Ba su jihar da kudi a ƙasa. Abokina, jagora mana ta yi kyau. Ai ma da kuma asara ya zama. Ka ga kenan kuwa an yi ba wani dan ƙara ba. Kuwa ba ku san wani labari ba. Na ji malam Mangwaiza. Wannan malamin shine ya mata ciki. A wannan malamin da muke ganin kan mu a ciki. Assalamu alaikum. Yan majalisa. Na rantsi da Allah ko ku saya mun abinci ko kuwan kuɗi in jajare ko kuma in ba yana kona kai. Yana kona kai na fetur. Dan rashin kuɗi ne da ban wallahi. Ai ko a saya mun abinci ne ko kuma dole kai na fetur na. Magani saboda talauci mutun ya kona kansa. Wallahi ku haɗa kuɗin nan. Kawai ne ku haɗa mun kuɗi. Wai me yake faruwa ne? Ba tare muke da kai ba ka tambaye su mana. Ku haɗa mun kuɗi. Me yake faruwa? Wai wannan mutumin su bai talauci wani kona kansa. Ku bani laita zan tada muguwan. Zan kunna muguwan. Zan kura muguwan. My head is up and down. Ku bani laita.